Jama'a na yi muku ban kwana zan tafi ɗakin aure ni Maryam iyana. Haka kama haka dai waƙar amshin take. Zan zauna a gidana. Ko haka ba? Na waƙa ma aka rubuta ta in za a yi ta. Kafin ka yi ta ka nuna ma magabata su gani su su karanta ne kai ka faɗa a ciki ba wai kawai kana yi ka saki ba. Duba da yanzu waƙa ma kusan in ce ta fi shiga rayuwar mutane akan wa'azi. A mai sauraro gami da bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani muna maka barka da wannan lokaci inda a daidai wannan lokaci kai tsaye muke tare da wato zabiyar waƙan nan ta ƙasar Hausa waɗanda al'umma da dama sun santa musamman duk wani wanda ya wuce shekara 20 a duniya ba zai taɓa cewa bai san muryar nan ba ko kuma bai san mawaƙiyar nan ba. Duk da dai Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi, to za mu so ki gabatar wa masu sauraro da bibiyar mu cikakken sunanki da kuma shin wace ce ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, anu alaikum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka sunana Maryam Abdulkadir amma an fi sani na da Maryam Oloyi. Ni yar garin Kaduna ce. Na yi waƙoƙi a baya wanda suka yi fice yanzu kuma sai muka bar wa 'yan gaba-gaba su shiga gaba mu dai muna nan muna cikin harkar amma dai mun ɗan yi baya-baya haka. Wannan shi ne taƙaitacce. To idan za mu so ki gaya mai kallo ko in ce masu bibiyar mu wace ce Maryam Oloni da wace waka za ki iya tuna musu da kanki wanda za su tabbatar da cewa lalle ke ce saboda su gyara zama domin sauraron zantawan mu da ke. To alhamdulillah zan iya tuna musu da waƙoƙi kamar guda biyu haka. Na'am, da wace da wace? Wanda ina ga wanda in akwai mai shekara sama da 20 kamar yadda ka faɗa zai tuna waƙar. Na'am. Akwai waƙan Bankwanan Maryam Hiyana. Akwai kuma waƙar wani fim na Turnuku. Wanda ake cewa kwal wanda Sadiya Gele ta hau. Zan iya tuna musu da wannan ƙila su fahimta. Duk da can ɗin ma akwai waƙoƙi da yawa wanda muka yi da sa'a da mu da Abubakar Sani. Mun fi ƙarfi a ta siyasa ne ko a can lokacin dama baya. Na'am. Hajiya Maryam Oloni idan za mu so ki rera masu bibiyar mu waɗannan waƙoƙi ko guda uku ne na baya da wacce za ki fara mana? Waƙar da zan fara da ita ce mutane ba san ta ba da yawa amma ni na fi jin ta a raina na fi son waƙar gaskiya. To wace kenan? Ba kowa kuma ya san ta ba. Wata waƙa ce uwa. Na'am, to mu je. Da na yi ta. Na'am, wanda nake cewa in na kiyaye ni baba ta kiyaye min laifukan da na yi miki tun ina cikin tsumma. Gaskiya ni a raina na fi son wannan waƙar. Sannan kuma akwai waƙan Maryam Hiyana wanda na yi mata na aurenta lokacin da za ta yi aure. Tana nan kaman haka. Jama'a na yi muku ban kwana zan tafi ɗakin aure ni Maryam Hiyana. Haka kaman haka dai waƙar amshin take. Jama'a na yi muku ban kwana zan tafi ɗakin aure ku ta yadda ai gare ni in zauna a gida. Zauna a gidana. Ko haka ba? Haka. Cutun kwalkwal. Sai kuma ita turnuku din. Wanda nake cewa. Farin wata ci kwal farin wata ci kwal ba azurfa ba na kuna mu ne yan mata na kuna mu ne a yi ta iri. Farin wata ci kwal farin wata ci kwal ba azurfa ba na kuna mu ne yan mata na kuna
shi'iri. Mata ku zo mi rawan dala, ba mu san zuwa sai da kwandala. Ke saurayin ki bai san biyan dala, saurayin ta yau zai biya dala. Kar ku sata dai ta yi ta wahala, barin watar ki yayi kwal barin watar ki kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne ai ta shi'iri. Na'am. Da wannan to su ne kila wasu su fahimta su gane Na'am. su tuna da waƙoƙin haka. Na'am. Tabbas za su tuna da waƙoƙin da dama. To Maryam Oloni, kasancewar al'umma da dama sun jima suna jin waƙoƙinki daga wa sai suka ji shiru. Shin ya aka yi ne? Na'am. Me ya faru? Haka ne. Kuma ba wai na daina waƙoƙin ba ne. Ina cikin system ɗin ina yi, amma na fi yin amshi na yabo haka da baituka duka Na'am. na yabo. Na'am. To wasu kuma sukan ce irin kin daina, akwai waɗanda suke ta tambayar musamman masu bibiyan shafukan sada zumunta kan cewa Maryam Oloni ba ta raye. Wasu kuma su ce tana raye amma ta daina waka gaba ɗaya. Wasu kuma su ce tana waka Allah. ta daina waƙoƙin kasidu, ta koma waƙoƙin kasidu. Shin me zaki ce akan waɗannan tambayoyi guda uku? Gaskiya na fi na faɗakarwa da kasidin yanzu. Na'am. Kuma ina nan a raye. Ban mutu ba, Allah zai kira ba, Allah yana nan da mu tukunna. Sai Allah ya kira tukun. Wani jan hankali zaki masu ga masu faɗan abin da ba su da tabbas akai, har kuma su je suna yaɗawa? Gaskiya kuskure ne babba. Na'am. In za ka faɗa abu ka tabbatar da kana da hujja, kana da tabbacin wannan abun haka ne sannan ka faɗa. Yaɗa jita-jita ba abu bane mai kyau. Gaskiya shi ne gaskiyan magana. Ka bari sai ka tabbatar. To kamar yanzu a bangaren kasidun da kike koma kina yanzu za mu iya cewa kin rikide daga mawaƙiyar nishaɗi kin koma ta kasidu kenan, ko kuma ya za mu ce da siyasa? Gaskiya ni waƙoƙin fim yanzu ban san su, ba na yin su gaskiya. Album fim na fi ga waƙoƙin yabon ma kawai irin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan na fi ƙarfi gaskiya. To kasancewar an ce mai ɗaki shi yasa inda yake masa yoyo, to Maryam ko za mu iya sanin dalilin da yasa kika aje wannan harkokin nishaɗantarwa ki koma ta kasidu, ko kuma dai kawai ra'ayin kanki ne kika bar ma kanki sani? Wannan ra'ayin kaina ne gaskiya. To yanzu Hajiya Maryam Oloni, kasancewar muna da mawaƙa da dama da suke tasowa yanzu. A matsayin ki nawa kika daɗe kika jima a masana'antar waƙoƙi da nishaɗantarwa? Shin waɗannan me za ke cewa dangane da harkan waƙoƙi a da kuma yanzu? Kina ganin an samu ci gaba ne ko kuma an samu koma baya? Kuma in an samu koma baya ta yaya za a gyara? An samu ci gaba a wasu fannukan kuma an samu koma baya. Duba da yadda aka san waƙa ko ta siyasa, in za ka yi ka faɗi abin da yake ba zai cutar da wani ba. Ka nemi kuɗi, wai wasu suna neman kuɗi ne. Irin su kansu suka sani ba san wasu ba. Ka fahimta? Na fahimta. Ka nemi ka yi abin da ba wani ba zai cutu ba. Yanzu waƙoƙin da aka koma yi an koma ne na cutar da mutane gaskiya. Waƙoƙin siyasa yanzu cutar da mutane ake yi. Ba tallata ɗan takara ake yi ba gaskiya. Ana amfani da hanyar nishaɗantarwa ko in ce sigar nishaɗantarwa ba cutar da mutane. Yawwa shi ne magana. To yanzu idan da a ce za ki samu wani babban matsayi da za ki iya kawo gyara a masana'antar waƙoƙi, duk da ba za a bari cikin aje waƙa, da me za ki fara a ɓangaren kawo gyara? A harkar waƙe-waƙe. Gaskiya a tsaftace harshe kafin a sake ta duniya ta ji. Abin da ya zama na cewa ba wai a hana kwata-kwata ba, amma ya zama na duk da dai abin ba zai yiwu ba yanzu kowa yana cin gashin kanshi ne. Kowa yana ganin shi gashin kanshi yake ci, amma ba haka ba ya kamata a ce waka ma in aka rubuta ta in za a yi ta kafin ka yi ta ka nuna ma magabata su gani su su karanta ne ka yi ka faɗa a ciki, ba wai kawai kana yi ka saki ba, saboda kai in ka ji ta yi maka daidai wani kuma shi tunanin shi za ka canza mai da baki ɗaya. Duba da yanzu waka ma kusan in ce ta fi shiga rayuwar mutane akan wa'azi. An fi sauraron mawaƙi fiye da yin wa'azi. To ya kamata kafin ka saki abu ka zama da kana faɗakarwa kana wa'azantar da mutane. Kar ka faɗi wata kalma da za ta cutar da wani. Tabbas haka ne. So Hajiya Maryam Oloni, kasancewar zan iya cewa a masana'antar waƙoƙi da dama a jihar Kano, zan iya cewa a bangaren nishaɗantarwa suna da shugabanci kuma akan gaggawan ɗaukar mataki da an je mutum ya faɗa abin da ba daidai ba. Shin a bangaren ku su waƙoƙin kasidu kuna da wannan tsarin ko kuma ya abin yake ta yadda ba za a yadda ka fitar da abu ba sai an tantance an gane menene yake daidai menene ba daidai ba,
saboda tsarin shugabanci da kuma tsarin yanayin da ake tafiye da abubuwan kasidu, domin magana ce da zaka faɗa akan fiyayyen halitta da sauran abubuwan da sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wannan maganar akwai wasu wanda suke kaiwa ana duba masu bayan sun rubuta. Akwai kuma wanda su gaban kansu suke yi a nan ma bangaren na yaban. Shi yasa zaka ji shi ma a cikin yaban ana faɗan abubuwa da basu dace ba. Ba a tsaftace harshe ko nan ɗin ma. Ba wai ina so ka ci ga kowanne ba ne, duka akwai gyara a kowanne. Akwai gyara. Wasu suna rubutawa su kai wa magabatansu su duba musu su tantance musu. Saboda ni an sha zuwa za a yi aikin. Kalami in bai yi ba, wanda ya zo waka ba zai yi wakan nan ba sai ya tabbatar da wannan babban nashi ya amince ya yi wannan abin. Sannan ya sa. Akwai su kuma wanda suka zo su kawai gaban kansu suke yi. Wasu ma ba a rubuta suke zuwa da shi ba, kawai za su zo ne su ta zubo abubuwan da suka ga ya dace da su yi. Akwai gyara a kowane fanni gaskiya. To kamar yanzu a duba da yadda ake shirin fara kada gangan siyasa, akwai al'umma da dama da suke harkar siyasa kuma suka ji jin daɗin muryar ki a da. Har zuwa wani lokaci kuma bisa ga dukkan alamun da kika rera waƙoƙin nan guda uku za su ce lalle har yanzu Maryam Olori tana nan kuma tana nan a zabiyar waƙan ta, suna bai canja ba. Yanzu idan wani ya buƙaci ba ɗan takarar shi waƙa, shin Maryam Olori za ta yi waƙan ba ɗan takarar shi ko a za ta ce ita ta riga ta canza akala? Ba damuwa, ina da damar zuwa in yi amshi, ina da damar zuwa kuma in buga ma mutum waka da kaina, saboda ni nake rubuta waka na da kaina, ni nake rubutawa kuma ni nake rera, in mutum yana so duka ina yi. Na'am, wato duk wanda yake bukata ki yi mashi kenan, sannan in ma amshi za ki yi. Insha Allah. To idan damun ta samu za ki iya zuwa har inda misali kasancewar muna da rassa da dama na mawaka, walau ko da a jihar Kaduna ne za ki ga akwai yankuna daban-daban, kikan je yankin ne ko kuma daga inda kike akwai studio da ake iya bugawa ki hada ki tura wa mutum ya zamanto sai dai masu editing su hada ko kai abin yake. Gaskiya ne, za a iya ko daga wani gari kake za ka iya turo kiɗanka da amshinka, ina nan in dora maka in tura maka ta WhatsApp. To yanzu kasancewar muna tunkarar watan Maulidi na zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, akwai al'umma da suna fice da shi don buga kasidu. Shin Maryam tana da ayyukan da suke gabanta da suka yi mata yawa ne wanda zai sa ba za ta iya ma wani amshi ba, ko kuma a'a kofa abu da take ga dukkanin mai so a mai amshi, ko kuma suna da wata makaranta da suke so za a yi mata kasida ta musamman, ko kuma wani taro bidi da suke so a yi masu kasida, Maryam za ta iya yi ko koyi abin yake? Duka insha Allah ina iya yi. Kuma kowane lokaci dama in dai waƙar ya bafe ya halitta sallallahu alaihi wasallam ne nan muka fi karfi. Kowane lokaci Allah ya so ya yarda mutum yana bukata ana yi. Na'am. To kasancewar wasu zai so ya ce idan har babu damuwa, na tabbata akwai masu bibiyan da su samu lambar wayanki da kila su iya tuntubar ki su ce muna so zaki mana amshi na kasida kaza, ko kuma muna so zaki mana makarantar mu ko wata tsangaya ta mu kasida kaza. Ta ina sai ya samu ki? Na'am, akwai namban waya na. Na'am. Sai dai ta namba dole. Okay, to zaki iya faɗa musu? Zan iya faɗa musu. Na'am, to muna ji. Nambar shine 081 04 17 1447. Na'am. To Maryam, duba da yanayin lokaci kasancewa takaitaccen tattaunawa ce da mu, shin wani shawara zaki bai wa masu waƙan yabo da kasidu, musamman ganin cewa watan Maulidi na matsowa da kuma zuwa bayan Maulidi dan tashi? Shawarar da zan ba su gabaki daya, duka mawaka ma ba sai masu waƙoƙin yabo ba, duka mawaka a tsarkake harshe wurin faɗin kalamai shine muhimmin sakon. To me zaki ce ma shafin Hantsi Media Network da suka tattauna tare da ke ƙarshen jagorancin Abubakar Hussaini Kidanda? Ina musu fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya ba da sa'a ya tare mu, ya yi mana sakamako da alkhairi. To amin sun mami. Yanzu ya Hajiya Maryam, kina waka, za ki iya wakan kasida kai tsaye akan komai? Insha Allah rabbi. Yanzu kamar shafin mu na Hantsi Media Network, in za mu so a ba mu koda baiti ɗaya, ta za mu iya samu? A yi muku jinjina? Ko da bairin baiti ɗaya haka, Hantsi Media Network. Za a iya. To za mu so mu ji. Hantsi Media Network alkhairi ne ga kowa, maza mata mu saurara Hantsi Media yana da komai. To sai ki bayyana wa masu kai bibiyar mu cikakken sunan ki kuma sallama da su. Cikakken sunana shine Maryam Abdulkadir Oloni, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya mana sakamako da gidan aljanna. Mu zauna tare da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Fatan alkhairi. Wani sakon fata alkhairi ke da shi ga wasu daga cikin manyan mutane da suka baki gudunmawa da ba
ba ki taɓa mantawa da su ba, wanda kuma har yanzu wasu sun baki a da wasu kuma har yanzu suna baki. Allah sarki, ina musu fatan alkhairi, akwai su da dama. Wanda har yanzu mun yi harkokin arziki da yi musu ayyuka har yanzu kuma suna tare da ni. Alhamdulillah, ina musu fatan alkhairi. To muna godiya sosai. Na gode sosai, na gode.